to da fatan dai ka taho da wasu zamanin ka na liƙi idan an burge ka burge an kuna burge su za mu fi jin daɗin tsaro muku abubuwa yadda ya kamata a DJ gare ka sai na sauka ta ba gidan yamma har mata sun fi guda ɗari amma dai sai na tabbas tun da zaune na tar da su ya zai yi da ake gurgurma sai na zo na ga wannan ba da kyau na ga wancan ba da kyau ga wata ma ban so ta ba sai a can na gano wata